Assalamu alaikum katsinawan duku. Shahararriyar kungiyar nan mai suna ‘Yan Ladan Foundation for Empowerment, kungiya da ta shahara wurin horar da matasa sana'o'in hannu domin dogaro da kawunansu da yaƙi da zaman kashe wando da haɓaka tattalin arziki da kuma samar da ingantattar al'umma. Tana farin cikin sanar da al'umma za ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai karo na 8 a zangon karatu na 2 a shekarar 2024, wanda zai fara daga watan 7 na shekarar 2024. Sana'o'in da suke koyarwa sun hada da shoemaking, cosmetics, tailoring, computer. Ba nan suka tsaya ba, hada carpentry da salon and make-up, film and photography, beadwork and necklace. Za a iya samun takardar shiga makarantar wato form a turance a harabar makarantar Garama a duk ranakun Asabar da Lahadi tun daga karfe 9 na safiya har zuwa karfe 1 na rana, ko a tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07070095291 ko kuma 08132995767 ko kuma 09136444359. Sanarwa daga daraktan yada labarai na kungiyar wato Musaddat Murtala.